tufa da dumi-dumi. Rahotanni daga wata maciya da ke kusa da kakakin majalisar Iran, Muhammad Bagir Ghalib, sun bayyana cewa Iran na shirya wani mataki mai tsanani idan har Amurka ta sake kai har-hari a ƙarshen wannan mako. A cewar rahoton, Iran ta tsara wani shiri da ake kira Sad Struggle, wanda zai iya sauya yanayin rikicin gabas ta tsakiya gabaki ɗaya. Shirin ya haɗa da rufe mashigin ruwa na Bab el-Mandeb ta hanyar amfani da ƙarfin soja, tare da kai har-hari kan manyan igiyoyin sadarwar intanet da ke ƙarƙashin ruwa a mashigar Hormuz. Rahotanni sun ce akwai manyan igiyoyi guda 7 da ke ɗaukar sadarwar intanet tsakanin ƙasashe da nahiyoyi, kuma idan aka lalata su, hakan na iya haddasa tangarɗa mai girma ga sadarwa da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Haka kuma an bayyana cewa Iran na shirye-shiryen ƙaddamar da ɗaruruwan makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa na zamani a kowace rana domin kai farmaki kan wuraren makamashi da man fetur a ƙasashen Gulf idan rikicin ya ƙara tsananta. Masana harkokin tsaro sun ce idan wannan barazana ta tabbata, duniya za ta iya shiga wani sabon yanayi na rikici da zai iya shafar farashin mai, harkokin kasuwanci da kuma tsaron ƙasashe da dama. A yanzu haka hankulan duniya na ci gaba da ƙara karkata zuwa yankin gabas ta tsakiya, yayin da ake sa ido kan matakin da Amurka da Iran za su ɗauka a kwanaki masu zuwa. Allah ka taimaki jamhuriyar musulunci.